Ka gani na taimaka maka ka zama direban motar nan saboda haka ni ya kamata in zama karan mota. Okay sa. Kuma sai wajen da na zaba za mu je. An gama sa. Sannan sai da izini na za a kashe kuɗin da ake samu na motar. Shikenan sa. Ga ɗana a dinga saka shi a gaban mota. To. Amma fasinjoji sun fara jin zafi a kunna AC. A'a. Oga za a ƙara mai. Ba za a ƙara ba. Haba direba ya aka ha yanzu ba mu tafi ba. Kada ka ce tun da safe za mu tashi yanzu ga sha azhar ta yi. Zafi muke ji ga yunwa ga kishi. Mai gida mota ta lalace. Ba za a gyara ba. Jira. Mutumin na har yanzu kai kana nan ni ko gashi ne yanzu ina neman tsinkiya daga wannan mai gidan nawa. To ka dai ga yadda ake yi sai na ganka akan hanya. Mai tsoro ba shi gwaninta. Domin yau fasinjoji na adalci. Idan ya sauka kawai in rufe motar in ja ta gudu kai ƙara gani na. Sai da kuma kan jan faɗa hannun ɓarayin dala. Dala da gire idan nan kuma na san tunanin me kake yi kai matsoraci ne ba za ka iya ba.